Tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya sha alwashin maka jaridar Sahara Reporters a kotu bisa abin da yake kira ƙazafi da jaridar ta masa. Idan ba mu manta ba, a kwanakin baya lokacin da ake zaben fidda gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, jaridar Sahara Reporters ta ruwaito cewa gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya karbi kudade daga wajen ɗaya daga cikin 'yan takaran, wato Wike, gwamnan jihar Rivers, inda yake mai kamfen na neman delegate. Sai dai a cikin wannan bidiyo Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa shi bai da wata alaka da jam'iyyar PDP, shi dan jam'iyyar NNPP ne. Sannan kuma ita jaridar Sahara Reporters wanda ta ruwaito wannan labari a shirye yake da ya maka ta a kotu. To na farko dai ni ba na jam'iyyar PDP, ni ba dan PDP ba ne, ni dan NNPP ne, kuma NNPP nake wa campaign. Kuma wannan magana ba gaskiya ba ne, kuma duk wani mai hankali mai daraja ba wani wanda zai je karɓarwa wani mutum kuɗi a siyasa domin harkar yarfe, domin ɓatanci. Yanzu ma ba a karɓa ba, kin ji abin da suke faɗa. Amma mun rubuta wa gidan wannan jarida takarda cewar su janye wannan magana, in ba haka ba mu je mu kai musu ƙara, domin ba a yi ba, ko ba yadda za a yi wani cewa zai kawo mun wani kuɗin delegate. Duk da cewa ina murna cewar kuɗin delegate aka bani a sharrin nasu, ba cewa aka yi an bani cin hanci ko an bani Rabi'u Kwankwaso wuke ko wani ɗan takara ya kawo min kuɗi ba. Saboda haka wannan abu ne wanda yake dama za mu yi ta shigarsa a harkar siyasa. Kusan yanzu farawa aka yi, kuma mu a shirye muke, mun daɗe muna yi a ciki, mun san sharri ba alheri ba ne ga wanda yake yinsa musamman. Kuma abu ne na gaskiya, in ka yi shi ko da ma ba a faɗa ba, ya kamata in ka je gida ka yi tunani, ka samu rashin jin daɗi a zuciyarka don ka daina. Saboda haka wannan yarfa ne irin na siyasa, kuma in Allah da wannan yarfan da wa'anda suka faɗa da wanda suka sa suka faɗa kansu zai koma.